alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu a kowane lokaci. Ni ne da mun kun sanni kuma kun gane na a yau. Kun gani kun ga shiga ta Hannafi Rabilu Musa dan Ibro. Dan haka ina sanar da ku cewa fa tashar nan tamu mai suna Bandar Hausa TV. Bandar Hausa TV. Bandar Hausa TV ta kuma kawo muku kyawawan ayyuka tsalala, don haka ku bi ta ku je ku kalli wannan ayyuka wanda za a nishadantar da ku. Ku danna masa subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wannan abu kawai in je ka je ba sai an baka labari ba, ka je kawai da kanka ƙara ka je ka ba wani labari. Dan haka ina sanar da ku garzaya da gudu, kar ka sake wani ya baka labari. Bandar Hausa TV, Bandar Hausa TV ba daga nan ba, inda irin kawo irin wannan shirye-shirye ne. Kar ka sake wani ya baka labari akan Bandar Hausa TV, wannan tasha ta mu mai albarka. Kar ka sake ƙara kai ka je ka ba wani. Ƙara ka je ka ba wani. Dan haka Bandar Hausa TV tana nan ta kuma kawo muku dalalan ayyuka da shirye-shiryen mu masu inganci da ake samu ku daman can akai, to yanzu tana nan za ta ci gaba da samu in Allah ya yarda. Bandar Hausa TV ta guce ta mu ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.